ba dai kalamai ba sai dai ku fi mu kalangu. Nasir Zaman Studio Record. Ba ni kiɗi daidai da salona in na faɗi an san kowa na, ko da ma ban bayyana suna bisa kiɗi in ɗan yi batuna za su fahimta alasani na ɗan doso mai yin na in gaggai da masoya guna in zazzagi muna hukai na masu biɗa su gane ni a rana. Na gano ku muna hukai na ku ja mini baya baƙaƙen arna don warin ku yana damuna. Na gano ku muna hukai na ku zo a gaba na kuna ta yabo na in ba ni nan kuna ɓaci na to ku bari ho muna hokai na kar na kashe ku da waƙoƙi na. Na gano ku muna hokai na ga biri hannu da ashana sun duka a iyakar gona sun ɗauni yayin wata ɓanna kun shiga uku akwai mai gona ni ga kashe ku da waƙoƙi na gano ku muna hokai na. Bandar shin kai ma da tunani ku ya za a yi ma ku taɓa ni za ni gwada muku ƙarfi gare ni ko na haɗa ku da ɗan zamani dan Nasir bai jure ne ya sa ku a waƙa yayi muku rauni ko na buge ku da kallon guna. Na gano ku muna hokai na tun da waƙar na ɗauki zafi barni na sabkafa da suna fi su ban shayi in sha mai zafi dan ko halshe na yayi kaifi muna hokai in samu su marfi in gaggai da masoya guna. Na gano ku muna hokai na shi Allah ba ɗai da mutum ba shi ya ban ba ku kuka ban ba kon roƙai ba za ya rasa ba sana'ar waƙa ba sata ba sana'ar waƙa ba zina ce ba shiga sha'ani na in ba ku bari ba ni ga dake ku koma gumba ni ga kashe ku da waƙoƙi na gano ku muna hokai na. Allah sarki baka da tamka ya Allah na gode maka in Allah yayi niyyar baka ko a gaban ka kan mai kinka yayi kaɗan yi hanna baka ya Allah na gode maka dan ka ban baiwar yin waka yanzu kiɗi na inda na doka maza mata kowa zai taka ibe cana ina gaishe ka ina Yahya baba na Malika bakin rimbo can zan leka Abdullahi in gaishe ka mai aski ma in gaishe ka ibe na wa dan albarka Salisu yaro ina gaishe ka ORTN ina leka Omar kai ma ina gaishe ka Attabel ina gaishe ka mai bomsa yau gani kusan ka biya ni Allah biya ka ba masoya ku taru mu taka in gaggai da masoya guna in zazzagi muna hokai na masu biɗa su gane ni a rana haba masoya na gode Allah ya bar mu da ƙaunar juna. Na gano ku muna hokai na.